Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Ni sunana Abdulaziz Ahmad, wanda aka fi sani da Abdulaziz Dansu. Ni mashiryin fim ne, mai shiryawa. Wani lokacin ina dan bada umarni, to kuma ina dan taba acting, kuma ni ma jarumi ne a masana'antar fim. Abinda nake so in dan yi tunatarwa, mu yan fim da muke gani, dan fim sunansa wala mai waka, wala dan aiki, wala wanda yake kai daidai da wanda suke dinka mana kaya, shi ma dan fim ne, tunda yana cin moriyar fim. Gaskiya ne. Yawwa, abinda nake so mu gane, dukkan mu sa ran mu uwar mu dai uban mu dai. Ni abinda na dauka dan fim shine abokin rayuwata, shine dan uwana, saboda kafin in yi rayuwa da dan uwana daya, na yi da ɗan rayuwa, na yi rayuwa da ɗan fim so 50. To ina ganin ya wuce ma mu dinga ɗaukan kanmu kawai wai sana'a ce ta damu, mu dinga sa a ran mu ƴan uwa ne, mun zama ɗaya a rayuwa. Bai kamata abubuwan da suke faruwa su dinga faruwa ga mu ba. Ba na jin daɗin abin da yake faruwa, wallahi mana ku hankali na a tashi. Tun da aka fara abun nan na kasa samun nutsuwa, saboda na kasa yin magana, saboda na ga dukkan su wa'annan faɗi ƴan uwana ne. Duk wanda ka gani fa ake irin wannan sa'insa, dole ko ba daɗe ko ba jima, wallahi sai ya ma rana. Gaskiya ne. Ai abokin sana'arka ne. Kuma ni abu nan ɗauka, duk abokin sana'ata ya fita daga sahun da zan ɗauke shi maƙiyina, na ɗauke shi masoyina ne shi. To me isa za mu dinga bawa maƙiyanmu ƙofa su dinga samun abubuwan da su dinga yaƙan mu? Yanzu na tabbata mu akwai da yawa wanda farin ciki suke da abin da ya faru da mu, suna farin ciki da alhamdulillah burinsa ya cika, yana nan yanzu yana cikin farin ciki, saboda ya ga mun samu dan wani dan irin eko tsakanin. To mutane su sani, ko duk inda aka je aka dawo, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, duk inda muka je tutar mu ɗaya ce, dan fim ne a tuta ɗaya za mu tashi a matsayin ka dan fim ne. So in dai har mun yadda da wannan, mun yadda sana'a muke, mun yadda wannan ita ce rayuwar mu. Don ni a magana da nake faɗa ma, ni ba da abin da zan ci wa fim sai godiya, tun ba da ko sisi a cikinta na samu abin da na rufa kaina asiri, nake taimakon yan uwana, nake taimakon ƴaƴana, nake taimakon iyalina, na samu ya gina mun, shine suturata, shine gidana, shine mutunci na, shine duk wani abu da kake ganin na taka a rayuwata, silaf fim ne. Wallahi ko a wani waje na je na samu abu, na tabbata an ba ta dalilin fim din ba zan samu hakan ba. To me isa ba za mu zama, kuma dukkanmu yawanci haka muke, dukkanmu a wannan tutar muke. Ya kamata a ce mun gane wannan abin an samu dan matsala na hira da aka yi da mamanmu. Hirar nan in ka tsaya ka kalle ta gaba ɗaya, hirar dama in ka tsaya bai kamata ma a yi hukunci da ita ba, ka gane? Saboda ita ko magana da ta ce wasu ta faɗa a cikin maganarta, sannan ma je ka ana ba ta 2,000, ana ba ta 5,000 a wata, 2,000 a kwana 30 nawa za ta baka? 60,000. Mutum 10,000 nawa ne wanda suke aiki ba sa samun 60,000 din nan a wata, kuma suna rayuwar su normal, ba wanda ya ji abin da suke ciki. Akwai wanda ni na sani 5,000 ne albashinsa a wata, akwai wanda na sani 10,000 albashinsa a wata, kuma yana rayuwarsa. Waye san halin da yake ciki? Waye san rayuwar da yake ciki? Sai mu ne da kawai saboda muna daukan wannan kowa na zo ka zo ne, dan muna daukan kanmu irin wannan, to an yi wannan an samu matsala. Amma ka kalli abin, duk wanda har aka yi wannan a wannan hirar tata, yanzu fa a cikin hirar ta ce tana shekara 13 ta yi aure, shekara 17 ta fara haihuwa. Ka kalli abin, sannan ta ce shekara 18 ta shiga fim. Yanzu dan Allah dan annabi, mana ku wanda ya wannan hirar ya kamata ka ɗauki hirar sa kai judgment da ita. In ba dai dama kai kawai dama kai maki jira kake kaɗan tir ka je ka ara ka yafa, ka ci mutuncin ɗan fim. Shine burinsa, saboda ɗan fim Allah ya rufa mai asiri, Allah ya mai sutura, ya za a yi kaga ka wannan, kai kuma kana zaune kana da kayi karatunka, kayi digiri, kayi masters, baka da aikin yi, ko kuma kana aikin yi kana ɗaukan kuɗin da ɗan fim a rana sai ya ɗauke su a rana ɗaya, aiki kuɗin da zaka zauna wata guda kana jira. To ta yaya ba ka shiga tsakaninka da irin wannan abu ba?
so ina so mutane su gane dama irin wannan abubuwan dole sai mun samu irin wannan kalubalen, dole sai mun samu kanmu a irin wannan yanayin. To ya za a yi mu gane tsintsiya mu daurin ki daya, ya za a yi mu tsaya mu gyara rayuwarmu? Saboda in ka dauko duk maganganun ta kamata ya kawai wannan gidan ma kwandem, bai kamata kwata-kwata ma a dauko Hajiya a yi irin wannan hira da ita ma, saboda ai tunanin ta ya tafi, girma ya kama ta, wani abun dole sai kana uzi akai, ka gani? Bai kamata a ɗauko ta a ce ta zama ishu ɗin da zai zama yanzu ya zama mana ishu ɗin da mun zo wane ya faɗa wane ya ci mutuncin wane ya ci mutuncin wane. Me amfaninsa, me ribarsa? Duk fa inda fitina take arziki ba ya zama a wajen mana. To ya za a yi mu bari fitina ta shigo cikin arzikinmu? Wannan shine arzikinmu, wannan shine martabinmu, shine mutuncinmu, shine dan fim. Akwai inda dan fim wallahi tallahi mata da fim din baka saka taka kalle ba. Ni kaina akwai inda naje da kaina nake zama internet da yace kai wani ne naje waje kaza, ni ne kaza, ni ne nake magana da wani. Duk me ya jawo sai fim din ci. To me yasa zamu dinga wasa da arzikinmu? Me yasa zamu dinga bari wanda bai samu dama irin wannan bai samu abin da zai tofa? Yanzu akwai wanda bai isa ya ganka yi magana da kai, amma ya ga ana a social media ya shiga ya ci mutuncinka. Ina daɗi? Me amfaninsa? Me darajarsa? Dan fim Allah ya riga ya ɗaukaka ka a cikin mutum millions, ka zama wani mutum fitacce. Me yasa ba za mu ɗaya mu gyara ba? Me yasa ba za mu gane haka ba? Dole sai mun rayu da makiya, dole sai mun rayu da masoya. Sannan ni ba zan ɗauko in ce 100% ko a yanzu a hirin nan tamu da muke yi, wata magana zan yi ta, ni ban san matsala ba ce zan faɗe ta, wani zai hango matsalar ta. To ba wanda zai ce wai 100% daidai yake. Ko a maganar da sarkin waka da yi, ai ba cewa ya gaba ɗaya ba, cewa ya wasu daga ciki suna haka, wasu daga ciki. In wane ya yi daidai, wane ya yi daidai, bai zama dole wannan daidai din zai ba, kuma dole za a samu irin wannan. Fimfa dama ga ta nan, kofa ce ga ta, ba ta da gate, shi yasa duk wa'annan matsalolin dole za a dinga samu. Yanzu akwai wanda zai hauro ta can zai zo, balle yanzu aka samu wannan hanyar ta YouTube da zama da ita yanzu kowa yake yawanci ake takama 70% din ita ce takamansu. To wani ya samu wannan hanyar, dole ita ce ta koma hanyar, zai zo kawai duro da yan canjin sai ce zai fi. Ka zo ka samu yadda matar nan take, mace ce wadda ba ta da matsala, mace ce wadda ta ɗauki kowa ɗanta ne. Duk wanda aka ce ɗan fim ne ba za ta ce za ta gane kowa sai ta san kowa ba zai taɓa yiwa ba. To dan an zo wani ya ɗauko ya zo ya ba ta irin wa'annan mutanen, ya ɗauko ya ba ta 2,000, ita kawai lissafin za ta ɗan fim ne. Kuma da gaske su kowaye, duk wanda aka zo aka sa a kemara ko gota ta kake a kemara ɗan fim ne. Kamar yadda na faɗa ma a maganganunmu na baya da na faɗa ma, duk wanda ko yaya ko mai sai da abinci wanda ya zama yana mana abinci yana kawo mana yana waye, ya zama ɗan fim. Inda dai da kuɗin dai inda ka zagayo dai kuɗin fim ɗin ne za a zo a yi koma menene a biya. To so ni a tunanina ban ga abin da zai tsaya muna ta wannan cece-kucin ba, wanda bai isa ma ya fito yana magana yana. Akwai wanda dama da abin a cikin su, akwai wanda za su zo irin tun asali sun shekara 18, sun shekara kaza ba abin da suka wannan ɗinsa kai, ba san ma da su abin ba. Yanzu sun samu hanyar da sun samu har suna magana, wani mutum ya wuce kana tana kaza ba a yi min kaza ba sai da ne kaza. To ka ji fa, ai wannan ya kamata a ce mu da muka zama muna cikin duk inda aka je aka da muna cikin jigo abubuwa, ya kamata a ce mun tsaya mun gyara. Saboda mu dai yan fim dai sunan mu yan fim, yan uwa ne mu, uwar mu daya uban mu daya. Ni ba wanda nake faɗa ma, ba wanda zan bambance wai in ce ni fa da makiyina da masoyina, in dai kai dan fim ne dan uwana ne kai, ba na bambanciya. Kuma ni da kake gani na duk inda aka ce wannan babba ne ya girme ni harkar fim, ni akwai girmama tsakanin da shi. Wallahi ba zan iya faɗa sunan ka, haka nake, ko a kamfani ko a ƙarƙashi na kake, in dai ka girme ni to dole wannan mutuncin ka daban ne a wajena, dole sai na girmama ka. To akwai karancin girmamawa yana cikin abin da isa zaman lafiya zai dinga ba mu wahala, ba ma mutunta junanmu. Ya kamata a ce kuma wannan abun mun wuce wajen, bai kamata a ce har yanzu ana kan wannan labarin ba.
kuma kafin ka samu mutane wanda suke kan irin system ɗin da muke kai za ka daɗe. Gaskiya ne. To, assalamu alaikum, ni sunana Abdurrashid Ahmad Umar wanda aka fi sani da Abdurrashid Manako. Ni jarumi ne a masana'antar Kannywood, kuma kamar yadda Abdulaziz Dan Sumal mai gidana ne kuma yake bayani akan irin abubuwan da suke faruwa, ni ma gaskiya abin ya taɓa ni kuma abin yana damuna. Menene abu yana damuna shine abin ya zo yana nema ya wuce gona da iri ne, saboda wasu mutane ne wanda bai kamata su shigo cikin maganan nan si magana ba, su suke shigowa suke yi. Mu muna yin kuskure amma mutane suna yin kuskure amma namu ake gani kawai. Kuma a duniya kamar yadda shi mai gidan nawa Abdulaziz Dan Sumal yake faɗa, babu wanda ya isa ya ce shi goma yake. Dole in kana da wata matsala, in kana da magana mai kyau, dole tana sai kai magana mara kyau. Tuntuban harshe ba wanda baya iya yi shi, ka faɗi magana ko ba ka bane. Kuma ko da maganar nan gaskiya ce mutum zai faɗe ta, wasu za su ji haushin sa. Yanzu magana ce gaskiya, wani kaza yana ba daidai ba, na faɗa wani ba daidai ba, to amma ɗaci za ta yi ma kai mai, saboda kai kana tunanin cewa wannan abun ya taɓa ka. Lokacin da abin nan ya zo na matan nan, ni da na kalla abin na yi mata uzuri. Me uzurin da na yi mata shine mace mai shekaru da yawa, sannan kuma idan muka duba kamar yadda yake magana, matan nan gaskiya tana gina mutane. Kowa ta ganshi za ta gaishe shi, kafin ma gaishe zai ga ta gaishe ka, ba ruwan ta ita. Haka ne wallahi. So kamar yadda take uwa kaka a gurin mu, ya kamata a ce wannan magana bai kamata har mu daga hankalin mu sa ita ma hankalin ta ya tashi ba. Ana magana da tana cewa ita ba ta iya cin abinci saboda wannan magana tana daga mata hankali. To mu yanzu burgewa ne, cinyewa ne a gurin wannan abin da ya faru? Ba daidai ba ne. So lokacin da abin yake faruwa, lokacin da aka yi wannan abin, BBC gaskiya sun yi kuskure. Me kuskuren su shine, su ne asalin farkon root din rikicin. Kun yi fira da wannan matar, ga abin da ta gaya muku. Tunda na ji maganar ma daga baya ana magana ba wai iya magana ta ba kenan, an cire mata wani abu da ta faɗa. Tunda ta faɗi mutane da suka kyauta ba, na san zai wuya to a fira da mutum irin wannan a ce to su Manako ba biyan bukatar su ba, ai su abin fa da suke so ba kenan. Wannan shine lissafin. Zai wuya a ce mace, zai wuya a ce mutum ka kyautata masa, a ce ka kasa faɗin kyautawar, sai dai kawai dinga faɗan ba zai yi ba. Dole ta faɗi wannan, amma sun ce wai daga baya ta faɗa. So koma dai da yaushe ta faɗa, koma da yaushe ta faɗa, ya kamata a ce si lissafi cewa wannan matar zai wuya a ce wannan abin da ta faɗa a ce kowa haka yake bata. Ai fim ne ko ba ka bane, masana'antar nan kuma tana da girma, kuma akwai babba akwai karami akwai yaro. To wai Manako da ke wannan maganar, ka ji bambancin da na faɗa ma, ta ce tana shekara 13 ta shiga fim, ta shiga ta yi aure, tana shekara 17 ta haihu, tana shekara 18 ta shiga industry, shekara 1 tsakani ta haifi 'ya'ya 3, ta yi istibar, ta yi takaba, ta yi waye. Ka tsaya ka lissa, ai ko da kana ya kamata hiran nan kawai saƙo da ita ma sai deleting ɗinta. To ka gani suka zo suka ɗauki firan nan, suka loda firan nan a cikin abin nan, aka zo ana ta manganu akan firan nan. Yanzu kama misali yanda wasu daga cikin mutanen mu suka fito suke cewa su sun yi mata kaza, sun ba ta kaza, menene matan nan ta yi kuskure a wannan, sai a dakatar da abin a iyana. Amma fitowar a faɗi wannan maganar, shi ma haka sai da ya je jawo da matsala. Wato su suna tunanin sun faɗa haka mutane za su wanke kansu a mutane ne. Bangale ai ba laifi bane. Ba laifi bane wanke kai ne suke, saboda su zargi ne ake zargin su. Kuma ai duk wanda ya kyautata mata ai zai ji zafi. Ni yanzu example ni ai ni ana ɗora hirar na gani, raina ya masifar ɓaci saboda ina gani ko kwana 3 bai ba mun yi aiki da ke, mun gama aiki, na ɗau kuɗin da ya kamata in baki, wanda duk yanda zan in dage, ai dole kana da wani wanda kake tunanin ka isa da su, da zaka ɗauko duk abin da kaga wannan ɗin zaka ɗauka ka basu, ka gane, kana tunanin ka isa da mutum. To amma irin wayannan dole ai akwai tausayawa, sai ka tsaya ka wannan, to yanzu ya zan ji a raina. Wallahi ni duk ban ga laifin wayanda suka yi magana akai, saboda ka gane, saboda ya zan ina kyautata maka ka zo ka faɗi irin wannan magana a cikin ai ba zan ji daɗi ba. Wanda ko aikin aka je yi, kaga ai duk mutanen suka kira ta aiki, yanzu magana da yake ma a yanda muke wasa da ita, ko muka yi wa ita ina tsokana ta yace to ni yanzu zan biya ki kuɗi sai na miki bidiyo, zan biya ki saboda kaza muka yi wasa, muka yi dariya, muka yi shiru. To kaga irin wannan abubuwan ba daɗi. Amma kuma duk sai ka kalla abin kai uzuri, in kai ne yanzu ai ba za ka yi haka ba, ba za ka faɗi wannan abubuwan. Ni yanzu ya zan in faɗa, yanzu ni zan ce bana bin mutane bashi ne, ko zan ce bana yin aiki ne, kuma ni ma ai ana ɗauka a bani. Amma zan iya ce ma wallahi Manako tun da nake akwai shi yasa akwai mutanen da ni bana kallon ma biya,
yau in ka kira ni ka ɗauko ni ka bani aiki gani nake ai kauna ce ta saka mu ka bani wannan aikin akwai soyayya so ban ga wani ɗauko wannan ishu sannan yanzu akwai wannan zai ma hanyar da zaka samu kuɗin da in biyan ka zai aiki ba za ka taɓa samun su ba ka gani so ni duk ina kallon irin wannan abubuwan shi yasa ba na kallon alakar wallahi ni a yanzu afin ba na kallon alakar kuɗi a ayyukan da zan ɗauka ka zo ka ɗauko ni ka bani aiki in ka bani aikin ma ni alhamdulillah na san insha Allah in dai ka yadda da cewa ka yadda da zuciyarka tsarkakekkiya ce na tabbata ma wannan aikin sai ya ja ma abin da baka taɓa tunani a rayuwarka haka take. So duk dai wannan abin da ya faru su da suka zo suka yi wannan bayani gaskiya sun nuna fushin su kuma ba daidai bane ba a kyauta musu ba saboda me su suna tunanin cewa sun yi abu amma kuma an zo ana maida abin kamar wani maganganu marasa daɗi. So duba da shi dan uwan sarkin waka Naziru da yayi magana fine ya fito ya faɗa abin da yake ran shi. So it's possible ita yadda ta faɗa haka ne shi ma kuma abin da ya faɗa din gaskiya ne saboda mai ai industry ta rike ka gane ai naji hirarsa bayan ta zaka ce wai mutum 100% din mutanen ki ba zai zo a zama dole akwai wanda za su samu irin wannan matsala akwai wanda zaka samu masu irin wannan matsala dole sai ka samu to da yazo ya faɗi wannan magana ne yanzu Manaku ka isa ka faɗi adadin yan fim ka isa ka faɗi adadin producer mutum nawa ne duk wanda ya ɗauko ya shirya fim ai sunan producer kuma mutum nawa ne suka biyo ta bayan katanga ma ba su ma da rijistar komai za su zo kuma a producers kuma za su zo su yi aiki kuma za su yi kanta wayan nan baka san su ba ma amma me sunan su ya tashi sunan su yan fim dole sai wallahi ko ka so dole akwai mutanen banza akwai na kirki ba inda babu kuma abin bakin cikin shine wallahi yawanci mutanen banza za a gani ma ba wanda ya san su ba a san su ba wanda ya san su amma su ne za su je kuma su jama wannan masifar da baka isa ka wanke kanka ba to shi yasa ni nake so yin jan hankali kuma ai shi ma ba cewa yau gaba daya wa cewa wasu daga ciki abun da dauka wasu daga ciki kawai yana nufin dole kamar yana na faɗa ma bayan da za a ce 100% mutanen kirki ga yi magana ma ya ce ko da misali a ce kuna ba da kuɗin a je a yi aikin nagari ana zuwa ana yin ba daidai ba yaran ne suke yin ba daidai ba yayi wannan magana ni ma na saurara abun nan shi wallahi abin da ya faru kawai shedan ne wallahi Allah wannan abin da ya faru maganar nan shedan ne kawai ya shigo cikin yawa dama kuma akwai wakilan shedan a gefe jira suke dama a irin su shigo su dinga yada a yanzu akwai wanda a cikin zaga zuciyarsu wasai su ai burinsa ya cika yau mun haɗu muna yi to mu uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ko me ya faru ma za mu je mu sasanta kanmu ba ruwan wani a cikin abun mu za mu gyara kanmu ai akwai mutanen da nan na gani suna nan kallon su kawai nake yi suna nuna suna kaunan mu amma a bayan bugedi suke ba za a ga ba san duk ina bibiyar posting din wasu mutane akwai wanda na gani a wajen wannan uwar tamu ta America da ta yi magana Allah wannan mata Allah ya sa ta gama duniya lafiya wannan na yarda da cewa masoyiya ce ta gaske kaga ai a maganganunta bata aibata wani ba bata wani kaga ta nuna mana dai wayannan mutanen yan Kano uwar su ɗaya uban su ɗaya ba ruwan wani a harkar su ku bar su abun su to kaga haka ne ya kamata masu ya nuna wallahi maganganunta sun kusa ni naji sanyi a raina amma da ina ta ganin kowa sai faɗar abubuwa yake akai raina ƙara ɓaci yake yanda kuma ni ba da abin da ya fi fim ɗin nan wallahi ba abin da na sani in ban da fim ba abin da na iya in ba fim ba shi ne gata na shi nake ɗaukar rufin asiri na saboda barin faɗa ma a kwanan nan da aka zo ana irin wannan abun na je na ibi dukiya ta na je na zabga a wata harka da bani da ilimin ta sosai ina tunanin ina da ilimin ta amma ina shiga ta yashe na aka karkab suka yi min a ciki to amma a fim fa me na iya fim ya za ka kai min wannan abu in ba dai wani kadar na ubangiji ba yacce za ka ka wanke na a fim so yanzu a misali da wanda ya fito nuna bacin ransa akan wannan abin da ya faru da wanda ya shiru ya koma gefe duka na riga na observation cewa akwai mutane wanda suka yi shiru sun koma gefe wani ma sai da ya jeho magana sai ya ce fale kul kairan aule su mutu haka ne ka faɗa alkhairi ko shiru to idan da alkhairin ya kamata ka faɗe shi ko ba ka bane idan kuma ba alkhairin din ka koma ka shiru din yayi amma yana da kyau idan aka taba masana'antar ka inda kake ci kake sha ya kamata ka fito ko nasiha ce kai ba wai ka ja baki ka shiru shine ba dole in ka fito ka faɗa at least mutane su gane cewa kai ma kana cikin tafiyar nan kuma baka ji daɗin abin da ya faru ba wala akan wanda aka bata wala akan wanda aka kyautawa so ya kamata mutanen mu su gane cewa fitowar mu zo mi irin wannan maganar
ta daɗi da ta mara daɗi tana nuna cewa akwai rashin jin daɗi a cikin al'amuran abin da ya faru. Me rashin jin daɗi ni yanzu gaskiya gaba ɗaya abin ni ba daɗi ya wallahi ba daɗi yake. Me rashin jin daɗin shine ita uwa ce ba a kyauta ba, wasu sun yi manganu har wasu sun samu damar da su faɗi manganu marasa ne. Sannan na biyu su kuma wanda suka zo suka yi magana akan cewar wani kaza yayi kaza, wannan bawan Allah da zo aka sashi a gaba wannan ya ko magana can wannan ƙarya da gaskiya ma ba abin da ba wannan ai ya sauka wasu maganganu ne wanda gaba ɗaya ma an ka kalli magana akwai maganganun da cin mutunci ne ake so. To ni gaskiya bana layin cin mutunci, duk wanda zai ci mutuncin dan uwa na dan cikin masana'antar fim to ni gaskiya bana goyon bayan sa. Mu muna goyon bayan kar a taba mana masana'antar mu. Lokacin da matar nan ta yi maganar nan na ji abin ban ji daɗin shi ba, saboda ai an yi magana ne akan cewa yan fim ko ba ka bane. Sannan kuma ni da ta yi magana nan ni abin da na kalla ma farko ma wallahi sama ina irin yaran da suke dan yin YouTube, ka san YouTube ba biya ake sai ka dan je ka kai subscribers kaza sannan za a fara biyan ka irin su ne to sai zo ce jikan ki ne ba dan Allah iya ina san zan baki na mashin zai yi mun sun dai sun bi ita ba bambancewa wallahi ita ma kuma ko sai a bata dubu wallahi ita ma ko ba da wani bat magana faɗa ba da wani mugun gaskiya ne an bata dubu ta karba ta tafi ka gane. Amma kuma wanda zai kira ta babban fim ta zo ta yi fim babba sai dauki kuɗin da ya fi wannan da ya bata kuma ta ce ta faɗa ka gane. Wani ma zai mata alheri daban personal ba, amma ga duk ba a saka wannan ba sai aka saka iyakacin abinda yake wanda za a faɗa mu a taɓa mu shi aka faɗa. To kuma shi dan kallo shi kuma dan kallo ni kullum mamakin da yake ban dan shi muke yin abin nan. Muna da masoya masu kallo, muna da makiya ko ba ka bane, kuma duk sanda muka yi magana ka san wata magana da kakus ta faɗa kaka Hawa wallahi tallahi da ta wata magana ta ce wai ka zo ka ba ka da aiki sai magana akan ɗan fim kuma ba ka zo ka taimake ni ba, wai ka zo ka dinga magana Nollywood ba haka suke ba kaza kaza. To Nollywood ba haka suke ba, su suna da wannan abun ne su fa na gaya ma fa akwai wanda mai kuɗi ne zai zo ya ce za ka yi abu zai zo ya investin ɗinka ya taimaka ma ya baka jari to da za ka inganta saboda ya san matasa ne a ƙarƙashin ka. Yanzu duk waɗannan bala'in suke da nafin suwaye kana jin sa a kudu babu su sai munan saboda suna da abun yi. Duk inda matashi ya taso yana wani sana'a kokarin ya za a tallafa mai ya samu aiki, amma ban da mu. Amma kai ba ka ba da gudun mu kuɗi ba ka ba da gudun mu karfin ka ba ka ba da shawara ba, amma kana gefe banda zagi da aibata mutum ba ne. Wallahi ranar tashin alkiyama mutanen da za su fuskanci matsala irin wannan tsinuwa da zagi da suke abin mutane wanda bai kamata ba na rantsa da Allah kowa sai ya amsa wannan. Kawai tsayawa nake wani lokaci sai in duba sai in ga to kai ka ce mutum jahili, ka ce mutum mara ilimi, ka ce mara tarbiya, to kai da ka faɗi wannan kalmar tarbiyyar ce da kai ko kuma kai ilimin ne da kai. Ai wannan shine shaidar rashin tarbiyya, ka shiga abin da ba ruwanka, kai baka zo ka ce ni ba, baka zo ka faɗa abin da zaka faɗa na da kai ba, ka zo ka faɗa abin sharri, ka zo kai zagi kai tsinuwa. To me riba ka kai a wannan abin da ka faɗa? Yanzu mana ku yanzu fa akwai wani lokaci da muka je shooting muka je muna yi shooting fa muka je unguwa muna yi kawai sai wai a unguwar wai an hana fim a unguwar ka tafi wai an hana fim. Wallahi na taho jiki na yana tsuma, Allah ya so kafin in zo mutumin ya ja mota ta wai mun zo a kan layi fa kan layi ma na gwamnati wai an zo ana sai na je na je zan magana da na je ya ja mota sai na je na samu wani a wajen na ce mai biya aka yi me ya faru wai ba sa son amsa fim. Na ce da yake ni ba barawo bane ba dan kidnapping bane ba sata nake ba dan yahu bane ba dan shaye-shaye bane ni sana'a nake yi nazo ina yi maimakon ka taimake ni in ƙara inganta sana'ata wai kuma ka zo wai kai kuma wai burin ka zo ka yake ni. Yanzu to ka fi so in je yanzu matasa nawa ne wanda suke harkar nan matasa shi yasa yawanci ni wallahi kaga hacciya ne na je daukan mutane ma na yi lissafi sai naga dole fa sai ka taimaki wannan din nan. Yanzu wannan mutumin da in baka taimake shi ba yanzu kawai wani dan misali zan ma mana Qur'an nan ina zaune kawai na zo zan yi wani abu ana ni ina sauri in je in yi kawai sai na bar mota ta a inda nake sai na taho na hau are sau na taho da ran sallah ne ba zan ta manta ba wannan sallar da ta wuce kawai sai na je na dauko abun a gida na fito ina fitowa na taho ina cikin are sau kawai kasan zare mun wuka akai da aka zare mana wuka wai za a kwace wayoyi na ce kwace waya a unguwan mu a yi mun wannan abun sai na tada rigima ina rigima muka zo ana ta rikici sai ina bincikar sai kanina nake bashi labari muka faɗa mai da yake mun kama gayin kawai sai na tambayi sai ya ce wai ai gai din da ya mana abun shi rijistar layi yake irin a cikin layi yana rijistar layi kuma yanzu an hana su an daina rijistar layi da fa yaron da tsatsi ne yana rijistar layi da ɗan secondary din da ɗan certificate ɗinsa ya yi NCE da waye ba shi da aikin yake sai ya samu wannan business din yake a irin rijistar layi a layi
to yanzu da aka daina wannan abu wai shine sai kuma kwacan mara nace to kaga me ya ja irin wannan abu yanzu kaga kenan sai na tsaya ne lissafi nace okay rashin sana'an ne kenan ya jawo dama rashin sana'a ya ba illar da baya haifar to kaga kenan irin mutanen yanzu in ga har zaka ci kullun yanzu in dai burin ka dunkusar da harkar fim mutum 1000 nawa ne suke harkar fim mutum nawa ne suke harkar fim ni yanzu bari mu faɗa ma dalili ne ke dalili yanzu ni da lokacin da ba da sana'a ka san me muke mana ku alayin wallahi tallahi kaji muke bugiya to kaji muke bugiya ni nan mun buge kaji ya fi a irga kai da kake ganin nan ka ganin nan wallahi na yi shaye da kace kaga na sha wiwi na sha sukutai na sha sholishu ina faɗa ma da gaske ka gani kuma akwai irin su abokanai na da duk wannan saugar muna yi tare da su amma yau dalilin fim wayannan abubuwa kuma a cikin yaran haka na jawo wasu na kawo wasu jikina sun bar harkar akwai waɗanda har yanzu na san su suna kan wannan harkar yanzu ni to me zan ce wa da fim gaskiya ba wanda ba kaga ba abin da yanzu ni yaƙi nake da wanda suke hakan ma duk ko ina faɗa ma nayi to yanzu in ban da sana'a manako yanda fim kadai na iya da kake ji zai faru ina da duba a gabana ina da kwakwalwa ina da lissafi ina da tunani in ba ni da sana'ar da nake me zan je in yi to kaga ya kamata a ce in dai ni ba a taimake ni ba an tallafa mun yanzu su duk waɗannan masu kidnapping masu sace-sacen nan rashin me yake jawo in suna da sana'a me ruwan su da wannan harka me za su da ita ka gani to ai ya kamata a ce an yi yaƙi da irin wannan abun ya za a magance irin wannan matsala amma abin da na fuskanta fa kokari ake a ƙara yawan su me ya kokari ake a ƙara yawan su yanzu ana nema yanzu harkar fim kaɗai in ka ce ka durƙusar da ita ka zo kana Allah wade wannan mutanen da kake wannan mutumin da yake mata Allah wade muka san bakinsa ba ya lalata ta lalace wa za ka koma ka baya tunanin wani nasu zaka iya zuwa kai mai illa baya tunanin shi kansa abun zai iya zuwa kansa me isa ba zai ma fatan arziki ba shi yasa ka gani nan ni bana zagin kowa duk wanda na gani a kan sana'arsa ba zai taɓa yiwa in zage shi ba yanzu wallahi kwanaki dan gwangwani naga yana yawo a layin yana waye naga yana kaiwa da kawowa kake ji in yaga wani abu ga lala ba zai dauka shiga ne gida na je na nemo wallahi tallahi da naje na binciko irin karikicin nan da su kwalabe su waye na zo na ce ungu na baka je ka nawa zaka sayar na ce a kyauta na baka je ka kara inganta abunka to kaga in aka ce muna kokarin irin waɗannan abubuwan muna kokarin mu gyara mu samar da abin da ya kamata irin waɗannan abubuwan duk ba za mu dinga samu amma kullum dan fim caka ka gan shi ya wuce fa da mota ka gan shi cikin sutura rufin asiri kawai ya za ya Allah ya karya wannan mutumin ya dawo ƙasa ya daina hakan shine fa kullum abin da yake damu da zarar ka lalata mai gari yawa shikenan fa mun rayuwa ta lalace rayuwa ta shashance maimakon ka zo ka taimake ni dan fim din nan yayi mistake kai je ka maimakon zo social media an aiwata kai je DM ɗinka da Allah wane kaza ku daina kaza wallahi ba a haka ɗaiɗaiɗaiɗai ne wanda su yi ma ɗaiɗaiɗai ne za su yi wannan ɗaiɗaiɗaiɗai ne za su yi ma abin nan sai dai ya je aiwata ka shi kuma dama wancan shi wanda yake jiran dama ya ga ka samu dama ya je ya ɗauko hoton ƙarya da gaskiya ya haɗa ya faɗi sharri ka shiga kaga ba haka bane kaga ya samu kwantin da zai je ya ɗaura shi ke nan fa burin su ba a san zaman lafiya to ni gaskiya magana ta domin Allah duk wani abu da wani dan kallo zai ko kuma wani dan gari zai yi ni abun baya damuna saboda ina uzuri dan adam tare yake bai cika ba ajizi ne dan adam ajizi ne shi ubangiji dama shi da kansa da ya halicce mu ya wadata wani kuma ya kaskantar da shi to har gobe idan Allah ya yi ma ni'ima yana so ka gode masa idan ya maka kyautar wani abu na jin daɗi shine ka fito ka nuna masa ni dai buri na so mu kuma yan fim ni'imar da Allah ya mana mun gode masa tun da gashi nan zai wuya ka samu dan fim ka same shi jaga same shi ka same shi sai asali ma fim ma sai dai gogar da mutum ya iya ma sa sutura da tsafta da wani abu zai baka shigowa masana'antar fim ka zama kazami in dai ko a kazami ka zo ka zama ni yanzu ina da abin da zan ce wa fim ne ni ba da abin da zan ce wa fim nawa ne suka zo a kazamin suka tawo masu kyau wallahi sai wani daga wani garin ya zo nan garin ya tari yayi gida yayi komai a wajen sa ka gani so duk wani abu da mutane suke ni yanzu baya gaba da haka ni wannan maganar ma da nake ba na yi da wasu mutanen gari ina ne da yan uwana yan fim dan girman Allah wannan abin a daina a dakatar da wannan abin cin mutunci nan ga dan uwanmu ko kuma ga wani daban a daina wanda kuma suke gefe suke turowa a yi wani waka ko a yi wani kaza ko a yi waye dan gashi nan za ka gani ta DM mutane suna ta turo maka abubuwa marasa daɗi waya da sauransu
to mu duk ba ma wannan layi muna layin zaman lafiya. Ni da wani bidiyo waje yake zai faranta mun waye ce mutuncin wani ce ni ai ba ai wannan shashinci ne me yasa zaka turo min wannan shashinci dan Allah goge bana su ka sake mun irin wannan abu duk wani dan fim dan uwan mu ne muna tare da shi ba wani magana wani daban ne saboda yau Monaco yau yanzu in nazo na fada anan wasu waye za su taimake ni mu ne zan fara taimakon ka in na tafi kan hanya muka tafi a hanya Allah ya kasance ta faru na zo ko azan na waye zai fara ceto na a lokacin da muke tare dan fim ne zai taimake dan uwana yana nan baya nan nan dan uwana akwai dan uwana guda daya nan ba nan dan uwan da ya wuce dan fim ni sune yan uwana sune yayyena sune iyaye sune babannina sune mamomina sune yayyena yawwa da kwani hauka na yadda da shi mu kawai abin da muka sani saboda haka dan Allah mu gyara mu yi hakuri wannan abin da ya faru an fata mana ba mu ji dadi ba duk mun nuna rashin jin dadin mu idan wannan abin ya zama ko wani abu da yake faruwa mara kyau a cikin masana'antar nan da muke yi to wannan ya zama mana abin da zamu yi mu gyara dan Allah dan annabi mu yi hakuri mu gyara dan daka nawa kai hakuri mutum wanda suke cikin harkar nan suke dan irin wannan dan biyan 2000 ko suke ba mutum kuɗi in akwai su dan Allah a daina duk wani abu da ake mara kyau a dinga kokarin gyarawa saboda wani lokaci irin wani abu yana faruwa ne saboda ya zama mana izina mu gyara abin da muke ba daidai arziki dai ba dole sai mun yi abu mara daidai ba mu isa mu ce komai za mu yi shi daidai ba to in dai akwai masu yi da Allah a daina a dinga gyara mu'amala a sanya za a yi mu'amala da wannan a sanya za a yi mu'amala da wancan dan Allah kuma ita rayuwa sai da sirri ita sirri wani abu ne a rayuwa ba inda ba a yin ba daidai ba inda ba a yin mu zama muna da sirri tamu ma ta yi kyau tamu ma ta yi kyau mu zama muna da sirri yan biyu kuma muka yi abin mu da Allah a dinga zama manyan mu ku dinga zama kuna tattauna a daina fitowa ana abin nan ba wai dan mutum ɗaya ya kuskure ya faɗa abu ya faɗa abu muna da wanda muna da sanin daidai ne kai ranka ya ɓaci ba ya kamata in kana da matsala kai sai ka je mataki ya kamata ma in kana da abu matsala da mutane akwai shugabanni fa zaɓar su aka yi to aka rantsar da su me ya amfanin shugaba shine in kana da matsala sai ka je ka sanar da su muna da shugabannin nan namu kuma adalai ne masu mutunci ne masu kima je ka same su wane ina da matsala kaza ni da wane dan Allah dan annabi kai mai magana kar ya min kaza kar ya sake min kaza shikenan simple shi ma za a kira shi a zauna a fahimci juna ai addu'a a gode Allah sai ga arziki ya yalwata amma fitina zuciyarmu ba kyau ta za a yi arziki ya yalwata a jikin mu ta ya arziki zai zauna a jikin arziki ba zai zauna ba maki kuma dole zai haƙura tun yana kiyayya dole zai haƙura ya kyale ka ka gani amma muna ba su dama yanzu in rai ya ɓaci hankali shi ke dawo shi ya kamata mu gyara idan mu ya ɓaci to hankalin mu yanzu ya dace kuma mu dawo da abubuwan da suke da mu yi haƙuri mu yafi juna abubuwan da aka yi ba daidai ba wallahi irin rayuwar mu da ni na rasa aka yi wannan shigancin ya shigo cikin wallahi tallahi da in ka gan wallahi tallahi yanda ka san uwar mu ɗaya uban mu ɗaya kullum ana cikin farin ciki wani kaza za ga kowa ya zo abinka amma yanzu abubuwan sun canza komai ya riga ya canza Allah ne ya samu dace Allah ya gyara mana Allah ya karkace Allah isa wannan abin karshen fitinan mu kenan a tsakanin mu Allah isa mun daina dan na tsani in ga an gama daga wannan episode din a shiga wannan episode din Allah ya zama kamar episode wallahi kamar episode wannan ya saki nashi wannan ana yin na wannan sai kaga an dauko na wani yaro ma da ban san shi wa wata maganar sa ta yi hoto kaza kawai ga wani dan iska can gefe bugotin baɗin wata maganar ma idan ka ji ma wani yanda wani ya faɗi ta ba ka san kawai sharri ne kaza nonsense idiot wani ya ƙarya wani ya faɗi gaskiya gashi nan dai to da wanda suka faɗi ƙaryar don su fi gaskiya duk za su zo ran tashi kiyama sai Allah ya yi musu shari'a kan wannan abin da suka yi. Wa alaikum assalam mu haƙuri. To mu haƙuri Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Mu dai muna da masu bada haƙuri. Allah ya dawo mana da arziki. Wasu daga cikin yan saboda wallahi tallahi ne in fi lalace na shiga uku. Wasu da yawa mata na biyu ya'yana 8